Alama ta bakwai ita ce wannan alama mai waɗannan abubuwan guda uku. Alamatu ta'aniqil waqfi. Wannan alama ce wadda take nuna tabbatar da waƙafi. Bihaythu idza waqifa ala ahad al-mawdu'aini, ta yadda idan aka tsaya akan ɗaya daga cikin waɗannan alamomin, aka tsaya ɗaya daga ciki, la yasihhu al-waqfu ala al-akhari, baya halatta a tsaya akan ɗaya. Nahawu misali, a cikin suratul baqara aya ta 2 inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim zalikal kitabu la rayb. An ga nan an tsaya bisa wannan ba'un, kuma ga wannan alama din mai waɗannan abubuwan guda uku sama ga wannan ba'un da aka tsaya. Bayan an tsaya sai a ci gaba, fihi hudan lil muttaqin. Sai muka tsaya akan nan na farko, muka wuce akan na biyu. Haka ma ya halatta a wuce akan na farko din amma a tsaya akan na biyu. Sai a karanta kamar haka: zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Muka tsaya bisa na farko sai muka wuce shi amma muka tsaya akan na biyu. Haka ma akwai irin wannan misali a cikin suratul Muhammad a ayata 4. Ko da yake na cikin suratul Muhammad ba kowane mushafi ke da shi ba, wasu mushafi za a ga irin wannan, wasu mushafai kuma za a ga sauran wasu iri na alamomi da muke magana a bayansu ba irin wannan ba. A cikin suratul Muhammad aya ta 4 inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ حَتَّى إِذَا أَثْخَنْتُمُوهُمْ فَشُدُّوا الْوَثَاقَ فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ وَإِمَّا فِدَاءً حَتَّى تَضَعَ الْحَرْبُ أَوْزَارَهَا. Kunga anan ga alamar wannan abubuwa guda uku, kuma muka tsaya nan daidai inda aka rubuta auzaraha sai muka tsaya. Bayan an tsaya sai a ci gaba, sai a karanta kamar haka: zalika walau yasha'u Allah, har zuwa ƙarshen aya. Haka ma yana halatta mu tsaya ga wannan mu wuce shi amma sai mu tsaya ga na biyu, sai mu karanta kamar haka: wa imma fida'an hatta taba'u al-harbu awzaraha dhalik. Kunga mun wuce na farkon amma muka tsaya akan na biyu. Da muka tsaya sai mu wuce, sai mu karanta walau yasha'u Allah har zuwa ƙarshen aya. Abinda nake so a fahimta anan shine wannan alamar ya halatta a tsaya akan ta farko amma a wuce akan ta biyu, ko kuma a wuce ta farko din amma a tsaya akan ta biyu. Amma abinda ba a so a tsaya akan kowace daga cikinsu, ko kuma a wuce su ga baki ɗaya a ki tsayawa. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.